Atiku da Tinubu sun gamu da cikas inda tsohon ministan Buhari ya ce shi ne cancanta ya zama ɗan takara. Tsohon ministan ilimin Najeriya Chukwuemeka Wanjibo da wata ƙungiya sun shigar da ƙara akan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Alhaji Atiku Abubakar. Lauyoyin tsohon ministan da na Incorporated Trustee of Right suna so a hayyanar da Chukwuemeka Wanjibo a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC. Jaridar Punch ta rahoto cewa sun shigar da ƙara mai lamba 942 na kotun tarayya da ke Abuja. An shigar da ƙara akan mutane shida wanda ya haɗa da APC da PDP wato Bola Ahmed Tinubu, Atiku Abubakar, babban lauyan kwamiti da kuma hukumar zaɓe wato INEC. Tsohon ministan ta bakin lauyansa ya kafa hujja da sashe na 6 na sashe na 15 na tsarin mulkin wajen hana APC da PDP yin takara. Tsohon ministan ya ce Tinubu da Atiku sun siya ƙuri'u sun ba da cin hanci da daloli da naira saboda samu tikitin wanda hakan ya saba dokar ƙasa. A dalilin hakan, tsohon ɗan majalisar takarar ya buƙaci alƙali ya dakatar da Atiku Abubakar da Tinubu daga neman kujerar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. Da aka kawo ƙarshen labaran, ka kuma ku danna subscribe don samun sabon bidiyon da zarar mun ɗaura su.